Na da Allah da annabi wannan rayuwar ta ishe ni haka wallahi, kuma ni ban ce masu aure su kalli bidiyo ko wani abu ba. Masu matsala irin nawa su nake kira su zo kusa da ni, wanda ba su da aure, masu problem irin nawa. Haba da Allah, kullum ta Allah mutum cikin dare marasa ta ciwo, cikin sa ta ciwo, sai ka je gurin likita ya ringa ce maka wai kana da aure ko wani abu. Kana ce mishi baka da aure sai ya ce maka wai kana shan kanwa ko wani abu. In ka ce a'a sai ya ce to wai ka dinga shan kanwa, matsalar ka ce. Ya ilahi, har yaushe rayuwa za ta yi a gaskiya ni dai na gaji a san yadda za a yi da ni, ko kuma billahi lazi in haɗa kaya na ina gaskiya ba zan iya ba. Ni dai kawai a aurar da ni a tsaye. Na gaji da wannan ciwon cikin da nake ciki kullum ta Allah, wa'adin yau daban na gobe daban. Kuma na san ba ni kadai ce masu irin wannan problem din ba, muna da yawa a cikin mu wallahi. Na yanzu fa ruwan sama ake yi, ni kadai ina zaune a cikin ɗaki ana ruwan sama. Ni kadai na san a cikin irin yanayin da nake, a cikin takurar da nake ciki. Har mutum ma ya ji ma kamar kawan ma zai yi menene. Wallahi ni dai na gaji, kawai a san yadda za a yi da ni.